What? 50K? Hello? Assalamu alaikum, baby. Alaikum assalam. Na wuni. Daman. Ki dakata kawai faɗa abin da kike so. Ne to. Daman na kai ɗinki ne. Kuma ɗinkin da shi za mu yi amfani da shi. Kuma tila na ya ce shi ba zai ba na da kuɗi. Shikenan nawa ne kuɗin? 10,000. Yanzu yake ba wani sauran kuɗi account ɗina ba za ki samu 10,000 ba zan tura miki 5K zan yi amfani da shi. You think so you dey wise? Hakan yayi ko? Ai ba damuwa na gode. You be mumu. You think so you dey wise? What? 50K? Wow. Dubu hamsin? Hello? Baby na, dan Allah dan annabi, za ki gana turo miki 50,000 ki yi amfani da 20K ki dawo min da 30K wallahi ba kuɗi na bane. Hello, ba na ji. Ki yi amfani da 20,000 ki dawo min da 30,000. Hello? Hello? Inna lillahi.